ki tanadi inda kai na ke kika mallake tabbaci in babu ke a zahiri zan sha wuya. A raina baka da madadi da ni da kai mun zan guda rayuwa ta kace in babu kai zan sha wuya. Duk mutum mai hankali yana da zaɓin zuciya, ra'ayina sai da ke zana ji daɗin duniya. Mai neman arziki ba a rasa shi da makiya, kanki kome za amin zana aminta da shan wuya. A rainakin kafukin tsaya baka da aibu ko ɗaya, yadda sanki yake mini baya misaltuwa gaskiya. Har na ji na zama kai da ni darajar sosai a yanzu na san da cewa zai da ni shawara in za a ban na barka gara ba da ni dan ka mai neman halak ba a wuce shi a zamani yanzu na same ka ka zama sirrin zuciya. San gaskiya nake miki kina kwakwalwa da jijiya, ke ce mafarki na kiji babu ke sai rijiya. Zance na gaskiya zancen ka gaskiya dubi ine maka kwalliya in babu kai kusa to zana sha kasa zokar ayi mini dariya. Baran nai gamo ba baran nai gamo ba baran nai gamo da ke ba da sai na shaya. Eh, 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 eh.